the boy Bin. Please subscribe to get more videos for free. Bari mu fara da shirin daɗin kowa kafin mu tsingon Kwana Casa'in. Ka kalli wannan bidiyo zuwa ƙarshe za ka fahimta kuma za ka taimaka mana da shawarwari ko kuma irin gudunmawar da za ka bayar tafiyan shirin da suke don shirin na ƙayatarwa sosai. Sannan kuma shawari zai taimaka. An tafka kurakurai. Amma bari mu fara daga shi shirin daɗin kowa. Kuskure na farko shine wannan shine Kamaye kuma an bashi acting yayi role a matsayin wanda talaka kuma mai tawakkali da tsoron Allah da duk iya kiyayewa kar ya shiga haram kuma kar ya saba ma hukuncin Allah. So wannan hali ne mai kyau kuma an ɗaura shi akan hanyar da ake irshadi ya koyar da al'umma. Ba wanda yake dai isa ya tuhumi tsarin saboda abu ne wanda ke gwada komin talaucinka da kuma komin halin da ka shiga ka haƙura ka yi tawakkali ga Allah, Allah zai samar maka da mafita. So kaga wannan kamar encouragement ne kuma ba da shawari ne ma al'umma ake ba su. So amma kuma a ƙarshen fim kaga inda ya ƙare ya zamanto har an ƙare shirin ba tare da an samar masa da mafita ba. Ta nan ne zai iya zamantowa kuma kashe ƙarfin gwiwa alamun cewa shi mai gaskiya a ƙarshe kenan baya da riba. Gyaran da ya kamata a yi shi ne ya zamanto zuwa ƙarshe ya samu mafita a rayuwar shi domin saura masu ji daɗin haka ko kuma su ji ƙarfin gwiwa akan an ƙarfa musu haka. Sannan aka zo ga shirin Kwana Casa'in. Wannan shine Sahabi ɗan jarida mai gaskiya wanda kuma ya yi play role da ya zamanto kamar irshadi ko izina ga duka sauran mutane su ji ƙarfin gwiwa da jajircewa akan gaskiya. Kuma wannan hali ne mai kyau wanda suke nuna shi ma al'umma domin mutum ya rungumi gaskiya ya juya baya ma corruption, cuwa-cuwa ko kuma cin hanci da rashawa. Ya kuma iya ƙoƙarin shi to amma har shirin ya tsaya ba a samar masa Sahabi wata mafita ingantacciya da za ta nuna cewa yanzu ya ji daɗi ko kuma ya samu sakamako akan abin da ya aikata ba. So wannan shine gyaran da ya kamata a gyara domin magoya bayan Arewa 24 da masu kallon shirye-shiryen su ji daɗi sosai. To gare ku masu kallon wannan bidiyo, ya kuma tattauna mu ga haka ne ko ba haka ba.